duk wanda ya yi aski ya je wurin mai aski ya kankare wani ɓangare na gashinsa ya bar wani guri ya fi yawa ya aikata haram. Ku gane wannan masu aski, ku ji tsoron Allah masu aski. Shi aski na shari'a ko dai a daidaita shi daidai wa daida ko a katse shi gaba ɗaya, amma a ɗebe nan a rage shi, nan a ɗebe dama a rage sama a bar shi, ko a rage nan tsakiyar kai nan a bar shi, haramun ne wannan. Shine alqaza, hadisi ne guda a cikin sahih bukhari. Da haka haramun ne, haramun ne. Amma in mutum ya tara gashi ya bar shi yana tajewa yana shafa masa mai, yaga zai iya kula da shi, shikenan. Manzo Allah yana da gashi tabbas. A riwayar Imam Tirmidhi a cikin Shama'il Muhammadiyya, mai riwayar yake cewa ma ra'aytu dhi limmatin min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin mai limma. Mai limma yana da gashi har kan kafaɗar shi. Da haka in ka ga mutum yana da gashi har a kafaɗarsa ba za ka zarge shi ba, tunda yana gyarawa. Amma mu ɗabi'ar mu yawanci masu barin gashin sai ga ba sa kula da shi, kuma yawanci suna koyi ne da kafirai. Shi yasa zaka ji wasu malaman suna sukan su bar gashin. Sannan kuma mu a ɗabi'ar mu anan, a al'adar mu anan, a zamantakewar mu anan, kaman barin tarin gashi a cikin mu ya zama libasu shuhura ne. Me libasu shuhura? Wani yanayi da mutum zai sa wa kansa ya nuna kansa kowa sai ya gan shi. Yanzu in ka ga namiji da tarin gashi da yawa haka, zai sa a ta ganin sa a ce wannan ya aka yi, ya saba wa ɗabi'ar mu da al'adar mu, ba a fiye yi ba. Shi yasa za ga wasu suna zargi kamar iyaye ma ba sa bari a bar gashi. Ko ni nan da nake maka wannan wa'azin, in yaro na ya tara gashi da yawa, koransa nake ce je kai aski, saboda ya saba wa ɗabi'ar mu, ya saba wa al'adar mu. To ku yi abin da ƴan uwanku suke yi musulmi, ku zauna lafiya da su. Ba sai mutum ya je ya tattaro wani abin da zai jawo abin suka ko abin magana ba, har ma ya afka zuwa ga abin da zai kai shi ga haram. Wallahu alam. Amma in wani ya bar gashin sa ya aje yana kula da shi yana gyarawa, ba haramu ya aikata ba, ko daurewa ma yayi. In ya tara shi yawa ya sa mai ribon ya daure, shikenan. Ai Laraba suna yi. Akwai balarabin zaga yana da gashi har kafadarsa.